Likitace Sila, Likitace Sila, Likitace Sila, nai kuka da idaniya. Likitace Sila, Likitace Sila, Likitace Sila, nai kuka da idaniya. Yau mun sha kuni da ni halbaran buwa, ni din naki ne ni halidan min yo shakuwa. Ki tausaya ki tallaba ki haka za a gola kin zama garkuwa. Ni din naki ne banda kamar ki a rayuwa. Ya gai. Ya ka sha baban yaro zai sha Allah mai gida. Kai ma Da rabu. Lafiya aka ta. Sai ka sha baban yaro zai sha Allah mai gida. A huta mai gida. Sa'a da rabu. Allah wallahi. Kwartan uwa mai wuyar tono. Ya aka yi kuke ta jawwalo ne ya lafiya? Nan ka maka yaba mai gida an kallon mu ba kwanciya yake yi ba. Ko ba haka bane ba. Ma me na damuwa da dole sai na zo tunda kun riga kun zo kuma wajen zaman mu ne nan ai nan gida ne. Nan kaman ɗakin mu ne. Ba wai mai gida. Tunda ba mu da wajen sirrin da ya wuce na. Ba wai mai gida. Abincin namu a nan yake. To me na damuwa mun riga kana gida. sai da na faɗa musu mai gida. Kai ka riga ka san bayan da za in duko banya tsaya na ya alola ba. Ka taba ganin an yi sallah ba alola? Na. Ai dole sai na tsaya na ya alola kafin ta da sallah. Gaske ne. Wai wa yake ta jawwalo ka ne kai ka ki dagawa? Wallahi mai gida wani gaja ne ya takura mun. Tun ɗazi yake kira na. Mai gida ina zuwa. Hello. Mai gida ba da Allah sai kira na kake mai gida sai kira na kake kuma muna tare da mutumin nan. Ko ba haka bane ba. Zan kirawo ka haba zan kirawo ka ba damuwa wallahi waye ce ba na son dauka mai gida kai ka sani wallahi mai gida sai ka huta Me jawwala kawai ma dan jima duka. ware mai gida Kai kuma zan jawwalo ka kafin dare za mu yi waya da kai. Kowa ya kama gabansa. Ni ma barin jan gundun za. Yawa mutum kowa ya zuba. wuce mai gida da ni halbaran buwa, ni din naki ne ni halidan min yo shakuwa. Ki tausaya ki tallaba ki haka a gola kin zama garkuwa. Ni din naki ne banda kamar ki a rayuwa. Ya aka yi? Abuja. Ya ake ciki ne? Bara uban nan. Ya harkan nan faya ne, ni fa ban fuskanta ba. Me baka fuskanta ba? Abinda ne kyarto ga oga katar kenan.
saboda na fuskanci lissafinsa a kanka yake, amma ya kamata ka fidda ni tan da yake yi. Ni na san akwai canjin lissafi, shi yasa nake fidda kai, ka gane ka fita mana. Haya ba wai ba wani abu kaji, ba wani abu ni. Amma kuma kai ma jawwalar da naga kana komawa gefe kana yi tafaniya ne. Ba wani gajan ana ne wallahi yake ta takura min. Ni mu tunanin da anya ba wannan ko wannan yarinyar anya ba akan ta yake wannan, anya ma ba akan yarinyar ne. Me rawanin nan ai na kula mugun kimuna ne, in yi wasa in ba yana tuka shi cikin ramin nan wata ran ba Allah ya kona ni da kafa zan dake kafafuwansa in an kada shi. Kawai ka banni da shi, ni kadai ma kai ka sani, sai dai sai ka huta dan gidana kawai zo mu wada ka ji da Allah. Nahal, ya kamata ki daina fishi da ni saboda kin kira ni a waya baki sani ni ba. Rashin jin muryata musamman a wannan rayuwa da ba ta da tabbas. Kamar ya Ismail, ban gane rayuwa da ba ta da tabbas ba. Me kake nufi da haka? Ina nufin ko ni ko ke wani zai riga wani mutuwa kuma dole ya yi haƙuri. Dakata Ismail. Na san cewa duk wani mai rai mamaci ne. Amma don Allah ka kyale ni, ka bar ni in ji da bakin cikin da na ɗauko. Ta ya za ka zo ka ɗora min wani damuwa da bakin cikin da ya fi wancan? Ya za ka yi min haka? Ko kana son bakin ciki da damuwa su haukata ni ne? Tabbas. Babu alamun ya damu. Ban ga wannan alama. Saboda da ya nuna ya damu da ke, ba zai bari wannan kannan nasa masu kama da ɗan daba ba, wanda su ko a dandalin dabancin ma filters ake kiran su. Dakata Maryam. Me ya kawo ki? Me ya kawo ki gurina? Waye ya faɗa miki ina nan? Kin zo ki haɗa ni da shi ne? Ba haka ba. Gaskiya nake faɗa miki. Masoyinka fa na asali shi yake faɗa ma gaskiya. Dakata. Ina son ki san wani abu. Wannan ba gaskiya bane. Ba na so kar ki ƙara shiga sabgana da saurayina. Ko kaɗan. Ki daina tunanin Maryam ta yi kuskure. Domin masoyinka na gaskiya shi yake faɗa maka gaskiya. A komai kuma insha Allah zan ɗauki mataki. Na gode Maryam. Shike. Bara na zizarewa. Na gode Maryam. Ba komai. Ta gaskiya ce. Ɗaya ce, ko dai a ji daɗinka ko kuma a ji ɗacinka. Gaskiya ne. Nihal, zan je gida. Da yadda aka yi, za mu yi waya. Na gode. Na bar ku lafiya. Shike ma Maryam, na yi nadaman zuwa da ke gidan su Ismail. Kin gane? Ban ji daɗin abin da kika min ba. Ya za a yi ki zo ki abin nan a gaban saurayina? Ta yaya? Me haka kika min? Haba. Ki san abin yana cin ka a zuciya sanda ma kake furta shi baka sani ba. Shi yasa Ni ba na so, kar ki ƙara min irin wannan, ba na so. to shikenan yanzu dai mai da wuka ba ni na kan zuman ba. Ka taya aka bani. To ai ke ne ke neman ki bata min rai, zo mu shiga ciki. Likitace Sila, Likitace Sila, Likitace Sila, lai kuka da idaniya. Likitace Sila. Salim! Lafiya kuwa? Tun da na shigo fa ina sallama, na yi sallama kawai na tattaka kawai sai tunani ka shigo kamar san na shigo ba. To, tunanin aikin san ba zai wuce a kanki ba, domin na kira wayanki na kira baki responding ba. Ayya, sorry ka yi haƙuri wallahi wayan ka ga tun jiya da daddare sa ta Salim. Ban ma cire ta wallahi ka ganta nan a cikin jaka har yanzu. To, karki damu, dama ai tunani na bai wuce na yanzu lafiyar ki ba. Alhamdulillah. Lafiya ta kallon kawai dai na dan makara ne yau. Bari samu shigan jin gaira dakta tunda ka ga ban shigo da wuri ba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad
ولم يكن له كفوا أحد. Gode maka. Ka san shi karatun Qur'ani. Daɗi ne da shi. Ni ma kayan nake saurare. Ka ji da daɗi zan ga maka a cikin zuciyata ba. Allah ba mu albarkacin Alƙur'ani. Amin gaskiya ne mama. Ciwo. Amin mama gaskiya ne mama. Ai Qur'ani ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Gaskiya ne. Yanzu abin da ke so da kai shi ne ka gama yanzu ka je ka ɗauko ruwa a randa na tara shi ba. Ka je ka yi wanka idan ka fito daga wanka za a ke kanti ka so wanka ci na so zan kira. To mama ai ba ma sai na yi wanka ba da kin kawo in an so miki na dawo sai na yi wanka. To shi kenan. Yake so mu taji. Allah kiyaye. Allah ya tsare. Ya Allah. Malama Farida ba ki saba makara ba yau tashi kuma na ga kin zuwa gati. Sorry sa wallahi mamu ne da an sa ni aiki. Ina nan ina buƙatar dai samun lokaci saboda akwai magana mai muhimmanci da na ga yau gaba ɗaya kin ƙara abin da ya kamata mu miki magana. Ina godiya da kula. Thank you. Sai da yi. Kamar ne na buƙaci magana ki baya har yanzu dai ba a samu lokacin da za a ɗan gane ba saboda magana tana da muhimmanci gaskiya. Insha Allah zan duba lokaci zan zo mu samu ne maganar da kai. Sai an jima zai shigo. Ka bai? Asa Alƙur'ani ce ce ma ran gobe alkiyama. Ya sa mana rabo. Allah ka wace shari'a yanzu an baki daya. Ni ko ki tarwatsa min nawa. Ikiya. Ki tarwatsa min na idan kin isa. Islamiyya ma ba zuwa suke ba ma. Rahama ta Ubangiji ce. Da Fatiha ma. Rahama ta Ubangiji ce ba taki bace. Ke kika karanta Qur'ani baki samu rahama ba, wanda bai karanta Qur'ani ba sai ya samu rahama. Ba irin so ba Allah ka adakan ƴaƴana. Ma irin so wasu ma ko Fatiha ba su iya ba ma. Rahama ta Ubangiji ce ba taki ba. Rabu da ita mama. Wallahi rabu da ita da a ce kanwata yayi wannan tana nan ba. Kin manta dukan da ta mata in ba ya tara da mata na jaki ba Allah ya tsina. Ni ma kaina zan iya mata dukan tsiya in kakkarya abun banza in watsar a nan wajen. Ai da dan ta san bata nan ne. Ka manta wancan lokacin da ta fito za ta yi mana iya shege tana ganin ta fito daga daki sai ta mukus ta kus. In mun zo shiga aljanna ta rufe kofa. Ta isa. Ko kuma ta tore ta toke a hana mu shiga. Munafuka wanda munafurci ba abin da ta iya ta kasa kunne ita ta ji munafurci. Kuma ke kin je ki floti a can ki zauna. A shiga aljanna man da ikon Allah sai mu shige ta insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Da gudun ma gida na kwanta yake ga nan shiru. Ina zuwa shopping ina dawo. Ina kenan. Ya naga kana wani dariya kamar an baka kyautan kujerar haji. To tunda na ganki ai tamkar da an bani kujerar haji. Yi mana amma yanzu dai ba wannan ba. Kin ga mu karasa ko can kan kwana ne. Kin gane? Ki kai wa mama sakonta. Kar ta ga kin dade. Gaskiya ni ba na son mu rabu yanzu. Ko dan minti 10 mu ƙara. Ba haka bane ba. Kin san idan kika dade mama hanni za ta sa tsallan kwado. Kuma ka san wani abu? Idan ta sa ka tsallan kwado, haka zan sa waya. In ta ɗaukan ka kana tsallan kwadon nan. Ka san me zan ce? Status zan yi da shi. In ce kun ga wannan ya ƙi yin not a makaranta. Shi yasa na sa shi tsallan kwado. Lallai wato. Kaga kowa sai ya ɗauka kai ɗalibi ne. Gaskiya ne haka ne ɗalibin naki ne amma yanzu hatta kai ga har sai an mun bidiyo ai shikenan yanzu mu dai karasa ni hali nake so ya ki taho ki zo mu zauna ni hali nake so ke ɗaya ce farin ciki na ni hali nake so ya ki taho ki zo mu zauna. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hajiya Maryam sai yanzu. Wato sai yanzu ma kika ce. To bari mu ko. To hita sarkin ɗaukan zafi zauna. To ai kice ba ta gabuwa da kananun maganganu wai sai yanzu. Yanzu dan wannan magana sai ce ya bata ni kira. To dai yanzu shikenan ya su mama. Mama lafiya kalau ya kike? Lafiya kalau. Kai na dade fa ina jiran ki. Bakin daɗe kwata-kwata minti nawa da yin wani taki. Kawai da yake dai kina zaune a nan ke kaɗai shi yasa kika ga lokacin yana ja. Ashe kin gane barin shi kan kawo miki lemu. Na san ki akwai shan lemu. Hakin faranta mai rai.
duk kun zo kun zauna kun yi jibiddu na ji kun yi shiru kamar wanda aka yi musu wani ciwo ko aka buga wani da ƙasa a cikin mutanen mu bayan ba wanda aka kama a cikin mutanen mu kun zo kowa ya tagumi me yake faruwa ina zaman zama na a jangul ina gaya ma ko na ga wannan kashushuwan sun duku ko na iya ja wata saba mai gidi na bace ba ban sanya suka kare da wasu ba na bari akan ba amma yana bar jago a ciki ban sanya suka kare ba wallahi ni ma oga kawai muna zaune muna jangul kawai daga sun duro mana da na sa yan wawa ta na kai kawai suka bari wannan abun nasu da rainin hankali ya zai muna ba da return kuma su dinga zuwa suna mana irin wannan kashin a waje bari zan yi magana da mai gidansu idan ba haka ba to gaskiya gwara mai fito da fito bu da su kawai ko ba haka ba dai kawai ma abin da zai faru kenan idan ma kana hana mu ne ma abin da tuntun mun kwantar mun tafi kawai mu kyale su kawai tukunna ai ka san ba a faɗa da hukuma su yan laluma ne tunda in dai suna zami ungo kuma za su amshe to ai ka san an yi mai wuyar ya ma in kira baja gudiyan jiya ake ciki sau kayan nan sun sauka Kawata ke. Kin san muna ne kadai ba daɗi gan shi. Na san shi akwai shan lemu. Lallai kin ce da na yi sanyi. Akwai son shan lemu kamar ke kika abin nan da shi. Ke san ba a raba mu. Ko? Ga shi kwada sanyin sa. Ta yi saboda ke haka na ji. Saboda za ki kona mana ko kin ga sai ya sage ya. To yanzu dai na ji mama shiru ko bacci take? Allah ta tafi gidan Hajiya. Kuma yau a can za ta yi na gaskiya. Allah ya mana da ita lafiya. Amin kawata, ina godiya. To, kai su ya manta da albasa. To, na magana da kira wani. Ka ce za mu tattauna. Yanzu dai to ki dan sha lemon mu ne daga zuwa ba shan ruwa ba shi saboda na ka gani na san ki da dora wa kai damuwa. To wannan ba damuwa na dora wa kai na ba. Kawai shawara ce cikin wannan to ai shine. To. Wallahi maganan yana nan. Saboda gaskiya ina son na yi magana amma na ce dai bari ki zo mu shawara kafin na yi maki magana. To, Allah Ubangiji ya ba da ikon faɗa miki gaskiya komai dacinta. Wato Maryam kin san menene? Sai kin faɗa. Ina so in tafi mataki na 2 a school dina. Kin san na gama diploma. To ina son in tafi gaba, to amma ina cikin zulumi da tunani. Da wani fuska zan fuskanci Ismail in faɗa masa maganan komawa makaranta ta. To, kin san dai harkar karatu a jami'a. Karatu ne maza da mata. Sa'an nan kuma ba na tunanin Ismail zai da wannan maganan saboda kin san shi akwai kishi a kanki. Amma dai ki fara tambayar shi mu ji me zai ce. Ƙawata kenan. Kin san tuntuni abinda nake ta faman tunani da zulumi kenan? Saboda gaskiya a yadda Ismail yake so na. Kuma kin san shi da kishi sosai. Ba lallai bane ya bani in koma makarantar nan. Gaskiya shi yasa nake ta fargaban gaya masa wannan magana. Gaskiya dai yanzu kan ki yanke hukunci. Fara tambayar shi. Fara neman shawarar shi. Mu ji me zai ci. Shi kenan ƙawata. Ki taya ni da addu'a. Insha Allah ya Allah. ɗora ni a kansa. Amin. Dai yanzu zan tashi in tafi. A gaida su mama in sun dawo. Yanzu ni kaɗai za ki bani kuma ɗan hira ba za ki taya ni ba? Ga wayan ki kira masoyinki ku yi ta chatin abinki. Mama tana can tana jira ni kin gane na yana. Shi kenan zan tanka miki. okay amaryar ta sauka a ɗakin mijinta ko angon ya yi godiya sosai to shi ke an jima to shi ke ne ya kashi godin ba matsala aha lafiya lau ma wai zai shigo an jima ka san baja gude shege ne akwai iya sauda akwai iya badda kafa amma ni so nake gaya mai dan rai dadan nan saboda ita ma dadan nan tambari ce
ko ba haka ba ne? Gaskiya ne saboda tana da kula sosai. Ka gani. Amma Habibti kin san me ke damuna? A'a sai kun faɗa. Kwana biyu na gaza gane ki. Ban san menene yake faruwa ba. Amma saboda me saka ka shafa? Saboda na ga kwana biyu wasu abubuwa da ba na iya gane musu, kuma na rasa ta yadda zan biyo wa al'amura in gane ina suka dosa. To, me ke faruwa? Idan muna zaune da ke sometime, sai yanzu kin ce mun zaki je gurin dakta, ko kuma dakta ya turo a kira ki. Idan kika dawo maimakon ki gaya mun abinda kuka tattauna tsakaninki da shi, sai yanzu kin yi shiru. Kaga dakata don Allah. Wai dama kan wannan magana ne? Akan ta ne mana. Na kai ma ka sani dakta in charge ne a asibitin nan. Kuma duk abin da kaga ya kira ni akai ba zai wuce akan lab din nan bane da abubuwan da muke so ko kuma muke bukata ko me ke faruwa a ciki. Wannan abun shine abin da yake sa ni cikin rudani a koda yaushe, domin kasancewar ni da in charge a wannan office din. Ni dakta ya kamata ya kira ba ke ba. To, kai me abin wani tashin hankali a cikin wannan abu? Saboda ni ai tunani ne kawai aiki ne fa ba wani abun ba. Amma na ga kamar ka ɗauke shi da zafi ne kai a cikin ranka sosai. Dole in ɗauke shi da zafi mana, sakamakon a duk sanda nake tare da ke ban san ki nisance ni ko na minti ɗaya, ko gida da muke tafiya ki tafi kike tafiya in tafi gida, ba a san raina ba domin ban san rabuwa da ki. To Majnun na Laila, yanzu dai ka yi haƙuri kuma ya wuce. To, kullum dai haƙuri kike cewa, amma ya zama dole yin haƙuran. Sakamakon mai farin ciki shine nawa, amma gaskiya ya kamata a gyara. Shi kenan insha Allah za a yi ƙoƙarin haka. To Allah ya tabbatar mana. Waɗansa jiran mana. Likitace Sila, Likitace Sila, Likitace Sila, nai kuka da idaniya. Likitace Sila, Likitace Sila, Likitace Sila, nai kuka da idaniya. Yau mun sha kuni. Barka da zuwa. Sannu ki. Da fatan ka yi ni lafiya. Allah ya lafiya lau. Alhamdulillah. Masha Allah. Nihal. Na'am. Yawwa Nihal. Na'am. Daman na zo ne akan maganar nan da kika yi. Shi ne na ce bara na zo. Okay. Saboda ba zai yi mai magana a waya ba. Gaskiya ne. To amma dai da sharaɗi. Sharaɗin me je? Sharaɗin ba zan bar ki ci gaba da karatu ba har sai mun yi aure. Ni hali nake so ke ɗaya ce farin ciki na. Ya Allah, ka kare min mijina a duk inda yake. Allah kamar yadda yake son ya faranta min, Allah ka faranta masa. Allah kuma ka kare shi daga sharrin dukkanin mai sharri. Allah ka ɗaukaka shi, ka sa ya fi kowa a duniya. Na ji daɗi sosai, na gode. Irin wannan addu'a Ikon rafi ne shi ya haɗa maga mu tare. Watan wata rana ni fa da ke mu zama amare. Ki zama tawa ni kuma na ki babu ware. Ni hali nake so ya ki taho ki zo mu zauna. Isma'il. Ka san na hana ka rigima ko? Kullum fa nasiha da nake muku kenan, ba na son fitina, ba na son rigima. Na ce ma duk wanda ya tarbe ka da rigima, ka ranga yin haƙuri kana rabuwa da shi. Kowa ka bane, duk wanda ya zagi iyayenka, idan baka rama ba, iyayensa ya zaga. Idan kuma kun taru kun zama ɗaya kuka rama ga baki ɗayanku, kowa zagi iyayensa. Ko? Kuma ka san duk wanda ya zagi iyayensa, Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi. To me amfanin haka?
Ai kuma mama zan gaya wani abokina a makaranta kullum sai yayi zagi. Ka gani? Ai bai kyautu ba ko? Amma kayan nan ko kawai yau in an kasa su ba wani bulesin ka gane ba wani wanda zai zo ya dinga mana wani 300 din nan ko ba haka bane ba. Kaga dai yanzu abin da komai ya tsada ko ba haka bane ba. Ai abu ne dama kai ne kake dan musu blessing din nan fa na gaya ma shi yake kashe kasuwan nan. Allah ba fita. Gaskiya dai yau da sarki har ga Allah kuɗi muke so mu haɗa ko ba haka bane ba. Kaga mai gida ma kuɗi yake so yanzu mu bashi ko ba haka bane ba. Idan lissafi ya zo ya kauce mana kuma ai kaga ba za mu ji daɗi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa ina yi. Baby wai me yake ciki ne? Me yake ciki da me? Gaskiya wanda kuɗi kwana biyu nan kuma fa kai fa ka ga fa abin da yake faruwa ni fa ba wanda nake kulawa fa sai kai. Mana ki dan yi fara'a haba dan Allah yi ko ɗaya fara'a amma babu. Ya wani. Wallahi ban da kuɗi ne ka samu dan 70 ko 100 wallahi Allah. Ni kai na yau maganar da nake miki da kuɗin yau ni ma waya ta yanzu na kai ta gurin Maniru ya bani gogen 20,000 na karba a gurinsa yanzu nan muka je muka saro kayan maganar da muke yi da dan boss kenan. Ka san yanzu bana kula kowa in ba kai ba kai kanka ka sani ba. To ke ma kin san wa nake kula in ba ke ba. Ni ma kin ganni yanzu ba ni da ko sisi hirar da muke yi da shi kenan. Ba kuɗi a jikina waya ta ma bayar da ita ne jinginar da ita ne na karɓi 20,000. Gashi mun je mun siyo kayan yanzu maganar da muke yi da shi kenan. Waya dan dakata mana. Na ji tana wani magana gogi. Allah muna magana yadda kuɗaɗe za su shigo mana kana tura wa'annan ya haka. Kaga dan boss da Allah da aka ta dan boss ya kake haka ne. Haba dan boss. Oke abokinka ne zai ci mun fuska a gaban ka har kana ji kana barin shi? Ya kiyaye haka ne baby. Ya kiyaye haka. Baby ci ne wai. Shikenan ba damu. Daman kin ga wannan yaron shi ne wallahi daga suna sun zo nema na kofar gidan nan. Ya ce yi masa rashin mutunci. To yanzu ga shi ya gaba rashin mutuncin an zo an dafe shi yanzu yana barci. Kin gani ina ranar irin wannan. Me ruwansa da shi daga sun zo nema na. Kin gani? Kin ga ba amfani. Gaskiya su kullum nuna masa ake amma sun kasa gane. Abin da ke so da kai shi ne dan Allah ka ce ka ta ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Insha Allah. Abin zama yake fitina. Insha Allah ba za ta ƙara zuwa. Insha Allah ba za ta ƙara zuwa. Allah ba asiri. Amma shikenan yanzu lokacin sallah yayi. Kana da alwala? To kai alwala sai mu tafi masallaci. Amma bara mu je masallaci. Shikenan. Allah ya Amma Allah muku albarka. Bai da wannan maganas harkan nan da muke fa ba duk ba ta Allah ba ce fa ba wacce ta zo a hadisi ko qawaidi ko alari kai ma ka sani ko ba haka bane ba amma kuma ka san wannan ai su ake kira da karya jari kaga yanzu sai ta jawo shi na ta ce na sa aboki na ya ci mutuncinta ni ban san ma yanzu me zan ce mata ba to mu wa duk wahalar da gashi ba waya a jikina balanta na in kira wata kana da gani a yacce ta fita duk wahalar da zamu kenan a karkashin ta zai kare kenan kullum mu ne lissafin kuɗi wasa zuwa dawowa suke karɓa kake kana tusa mata wai ka canza lissafi ni hali nake so ya ki taho ki zo mu zauna ni hali nake so ke ɗaya ce farin ciki na ni hali nake so ya ki taho ki zo mu zauna ni hali nake so ke ɗaya ce farin ciki na cikin zuciya